Omono bo azera. Idan dukkan kaburbura da aka rurufe ku na kowane gari makabir suka bubbude aka tado da ku don ayi muku shari'a in lokacin yayi. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Alimat nafsun in baka sani ba yau. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Wallahi in baka yadda ba yanzu zaka yadda gobe. In baka sani ba yanzu zaka sani. In jahilin Allah ne kai, jahilin shari'a ne yau, baka san addini ba zaka sani gobe. Bari a busa kafo. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Rai zata san abinda ta yi rayuwarta na duniya da abinda ta ki na ibada, zaka sani da kanka. Kana kurin baka yi karatu ba zaka yi karatu ranar alkiyama. Sai yace ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Ya ayyuhal insan ما غرك بربك الكريم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فأدلك في أي صورة ما شاء ركبك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم مي يرودك game da ubangijinka menene laifin da Allah ya maka ka ga mana laifin da Allah ya ma da zai ce bari ka ki bari da zai ce kai ka ki mi yayi maka ma garraka mi yarude ka wane kudi ne ka mallaka abinda ba a mallake su a duniya ba a can baya har ka bar addinin ka saboda yawan kudi kabar Allah saboda siyasa kabar Allah saboda mata kabar Allah saboda dauda duniya saboda mulkin duniya ma garraka bi rabbikal karim me ya rude ka game da ubangijinka alladhi khalaqaka fasawwak wanda shi kadai ya dauki nauyin halittaka ya abdullah fasawwak ya daidaita ka ya fidda hannuwa ya fidda kafafu yayi kai yayi ciki sanya maka hankali bi ayi suratin ma sha'a rakabak dibiyan da ka faro mani kwana 40 saren jini kwana 40 tsoka aka sha wahala aka yi wannan aka yi kashi aka yi komi haka samu kazo cikin siffar da Allah ya so kazo kazo kana da ido wani bai da ido kana da kafa wani bai da kafa kana da hannuwa wani bai da hannuwa kana da murya wani bai da murya kana da hankali wani bai da hankali kana da mota wani bai da mota kana da gida wani bai da gida kana da kudi wani bai da kudi ya abdullah ya abdullah ya abdullah fi ayi suratin ma sha'a rakabak kalla bal tukazzibuna bid-din bal tukazzibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun ya ibadallah ya abdallah ya amatallah ya al-gani ya al-faqir ya as-sahih ya ad-da'if ya rajul ya mar'a za a tashi gaban Allah za a yi muku shari'a ubangiji ba zai zalunce ku ba shine yake faɗa a cikin wannan aya Allah ya ce wallahi ba haka tunani ba haka bane
tunaninka ba haka bane. Inna madha bal tukazzibuna bid-din bal tukazzibuna bid-din, kuna karyata addini, kuna karyata sakamako, bako yadda da tashin alkiyama ba. Alhali kun manta wa inna alaikum lahafidin, kuna da mala'iku da suke tare da ku, ba su bacci, ba su sha, ba su bada abinci, ba su gayyaci, ba su fitsari, suna nan tare da kai. Magewayi kuna tare, gado kuna tare, jirgin sama ka shiga kuna tare, mota kuna tare, kasa kuna tare, hotel kuna tare, kasuwa da gida da ko ina kuna tare, ko ina kuna tare. Lahafidin suna nan tsare da ku. Kiraman katibin, kiraman mutane ne masu kima, masu mutunci, masu gaskiya. Katibin ta su rubuta duk abin da kuka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya'lamuna ma taf'alun, kana cewa ai basu san gaibi ba, Allah ya ce a shi zai sanar da su. Ya'lamuna ma taf'alun, suna sanin abin da kuke aikatawa. Sura na uku, Inshiqa. Wa idha samaa, bismillahir rahmanir rahim, idha samaa shakkat, wa adhinat li rabbiha wa hukkat. Bismillahir rahmanir rahim, idha samaa shakkat, in sama ta tsage ko a ce ta tsatsage. Na biyu, wa azinat isma'at wa ta'at, dole ta sama ta shirya, ta yi shiru, ta ji mi ake son ta yi, ta tsatsage mi ake son ta yi, dole ta saurara kuma ta yi biyayya. Komi girmanta, don akwai wanda ya yi ta. Shaqat wa azinat li rabbiha wa huqqat, don neman da'a dolinta ga ubangijinta, ta riskar da duk bayani halittu, ta turo su duka don ubangiji shi muku shari'a. Ba ta boye komi, la takhfa minkum khafiya, ba wata mai boyo da za ta boyewa, sai ta tsaya gaban Allah. Sai kuma yace, wa idha al ardu muddat wa alqat ma fiha wa tahallat ma fiha wa tahallat. Wa idha al ardu muddat, in qasa aka miqad da ita ta babbare, wa alqat ta jefo, ma fiha wa tahallat, duk abin da ke cikin ta tayi wofintar da shi, ya fita ya je gaban Allah. Tsohon kabari da sabon kabari, watsacciyar gawa da sabuwar gawa, duka an turo ta fito bisa ƙasa domin shari'a ta Ubangiji. Ya ayyatuhal izaman baliya, ya ƙasusuwa da suka nunnuge, inna Allah ya amurukum jami'an. La ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa. Fa amma man khafa maqama rabbihi, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangijin shi yawmal qiyama, wa naha an-nafsa 'anil hawa, ya hana rayuwar shi bin ra'ayi da son zuciya. Fa innal jannata hiyal ma'awa, Allah ya ce ya mishi alƙawali aljanna ita ce makomashi. Wa amma man bakhila wastagana
وكذب بالحسنى فصلي سره واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. يا عباد الله استجيبوا لله، استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم. كرب كرن الله يا كوباي، والله والله ثم والله لوكتي بيدي وأبن ديرجي shekarun ka bana 70 ka kirga makanka duk garin ku shekara nawa a ga mutanen garin ku nawa ya rage maka ko ba mutuwa ba tsuha na zuwa tun kuna iya gudu za ku cin malsan da ba ku iya gudu tun kana cin abu mai dadi za ka cin ma lokacin da ba ka iya cin mai dadi. الله أكبر الله أكبر الله أكبر والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.